don neman ceto a kiyamar Allah ta'ala. Za mu ji ga Adam mai amincin Allah ta'ala, Ibrahimu da Nuhu manyan bayin Allah ta'ala, da Musa da Isa annabawan Allah ta'ala. Kowanensu zai ce matsayina bai kai ba, sai Muhammadun Rasulullahi manzon Allah ta'ala. Ya manzo Abul Fadima mai tarin falala, ka yarda da mu ka cece mu gun Allah ta'ala. Ni Kabiru artist, ni bawan Allah ta'ala, mai kuma bigi ga annabin Allah ta'ala. Ina mai ruku ga Rabbana Allah ta'ala, ka samu a ceto na ma'aikin Allah ta'ala. Muhammadu Rasulu mai taguwa da buraka, ga istighfari ba sabon Allah ta'ala. A dare ko rana don manzon Allah ta'ala, kai mai ishara ta ziyara Allah ta'ala. A wurin kushiwa ta ma'aikin Allah ta'ala, mai dimbin haske an nurin Allah ta'ala. In ga koren gana Ka'aba har na kakkamu da jin daɗi, in yawaita murna da godiyar Allah ta'ala. Ya manzo Abul Fadima mai tarin falala, ka yarda da mu ka cece mu gun Allah ta'ala. Ya dan Amina ya annabin Allah ta'ala, ga Kabiru artist kuma bawan Allah ta'ala. Ban samun natsuwa a duniyar Allah ta'ala, sai na yi yabonka ya aikin Allah ta'ala. Du'a'in da na kai domin rabonka mafifici, ka zo na gane ka ya annabin Allah ta'ala.